Ga wata sabuwa a auren zamani. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu da ganin tashar Murtala Keke AMD. Arewacin Najeriya ne ake biki da nishaɗi har ta kai ta kawo ango da amarya su yi rawa su cashe har da nishaɗi. A wani bikin kuma ango yakan ɗauki amaryarsa a hannu ko kuma ma ya goya ta ya ringa zagaye da ita a wajen bikin don nuna farin cikin wannan rana. Ganin haka ne mutane suka yi ta ƙorafi suna Allah wadai don ganin cewa wannan ba al'adar musulunci ba ce a arewacin Najeriya. Bidiyon ku gane wa idanunku, ku danna subscribe da ƙararrawar sauti domin samun shirye-shiryenmu a ko da yaushe. Sai an jima. Zakati umiki zakati umiki zakati umiki zakati tadi zakati umiki zakati tadi karki ce kin min sanan ko ki ce kin hujan rayuwa ta da ke tafiya tsari ki taho dangane mu tafi a tsari.